'Yan uwana maza masu fama da ƙarancin mani, insha Allahu wannan fa'ida kuka yi amfani da ita za ku samu lafiya. Ma'ana manin ku zai ƙara yawa kuma manin da in kai wannan amfani da wannan fa'ida za ka samu ƙarin mani mai kyau, mai kauri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. 'Yan uwana barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tashar ta mai albarka. 'Yan uwana maza masu fama da lalurar ƙarancin mani a jiki, ma'ana wani za ka ga yana saduwa da iyalinsa, wani sai ya fi minti 20 bai kawo ba, wani za ka ga idan ya kawo sau ɗaya to sai ya ta jima'i, ya ta jima'i, ya ta jima'i, wani ma sai ya kai minti 30 manin bai kawo ba, wani kuma za ka ga yana kawowa sai ga manin ɗan kaɗan. Ma'ana ba shi da yawan mani a jikinsa, maninsa ya yi ƙaranci. To ga fa'ida, wannan fa'ida in dai ka haɗa ta cikin yardar Allah, maninka zai ƙara yawa kuma za ka samu mani mai kauri. Maninka zai ƙara kauri, ya ƙara kyau a cikin yardar Allah. Wannan fa'ida ga ta kamar haka, yadda za ka yi ka haɗa wannan fa'ida. Ana buƙatar ka nemo dabino mai kyau kamar ƙwaya 10 dabinon. Sannan idan ka nemo shi sai ka shanya shi ya bushe. Bayan ka shanya shi ya bushe sai ka daka shi. Shanyawa ba a so a shanya shi a cikin rana, a cikin inuwa ake so a shanya shi. Idan ya bushe kenan sai ka cire ƙwallayen sai ka daka shi. Idan ka daka shi ana buƙatar idan ka daka shi sai ka nemi kofi mai kyau, ka tabbatar ya zama gari. Sai ka nemi kofi mai kyau sai ka zuba garin dabinon nan, sai ka samu tafasasshen ruwa wanda ya tafasa ruwan nan mai kyau sai ka zuba a cikin garin dabinon nan, ka bari ya kwana a ciki. In ya kwana a ciki da safe sai ka ɗauko cokali sai ka juya shi, ka juya shi, ka juya shi, sai ka ɗauko madara fik. In ka ɗauko madara fik ta ruwa sai ka fasa, sai ka zuba cikin garin dabinon nan da ka samu tafasasshen ruwa ya kwana sai ka zuba a ciki. Sai ka juya, ka juya, ka juya, ka tabbatar ka gama juyawa ya haɗa jikinsa. Lokacin da za ka yi amfani da wannan fa'ida sai ka ci abinci ka ƙoshi sai ka sha. Wannan fa'ida in dai ka ci gaba da yin wannan fa'ida, ka ci gaba da yin wannan fa'ida a sati ka yi sau 4 ko sau 3 har matsayin wata ɗaya, a cikin yardar Allah maninka zai yi kyau kuma maninka zai ƙara yawa a jikinka. Za ka ƙara samun wadataccen mani a jikinka a cikin yardar Allah. Sannan wannan fa'ida duk wanda ya haɗa ya ji daɗin wannan fa'ida, muna fata ku yi mana sharing domin 'yan uwa ma'aurata su gwada wannan fa'ida. In Allah ya sa sun ji daɗi, duk wanda ya ji daɗi shi ma sai ya sharing ɗin wannan fa'ida. Ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ku cikin ƙanƙanin lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.